Jama'a masu kwallon sauraron mu assalamu alaikum barkamu da haka barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau dinnan Alhamis 15 ga watan Mayu da wannan shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ministan kiwon lafiya medicine colonel Major Garba Hakimi tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga ta jami'an bankin duniya sun je babban asibitin nan hospital general de reference ta nan Borno Yamai. Ministan da tawagar da ke rufa masa baya sun je ne domin su ga waɗansu kayayyaki da bankin duniya ta tallafa da kudade aka saye su don kyautata koshin lafiyar jama'a ta jamhuriyar Nijar. Saboda haka ministan ya yi amfani da wannan dama domin yin tuni akan irin muhimmancin da samuwar waɗannan kayayyaki za ta yi wajen kyautata koshin lafiyar jama'an. Dalili kenan ya ce yana isar da godiya ta musamman zuwa ga bankin duniya da ta amince ta ba da kudaden da aka sai waɗannan kayayyaki. Haka zalika da hukumomin kore na ƙasar na a sahun gaba shugaban ƙasa shugaban jamhuriya general Darme Abdurrahman Chani da suka yi ruwa suka yi tsaki aka samu wannan tallafi daga bankin duniya. Hakan ba shakka zai taimaka kwarai da gaske wajen inganta koshin lafiyar al'umma a cikin ƙasar nan. Sannan ministan ya yi amfani da wannan dama har ila yau domin yin kira ga jama'a musamman ma'aikatan na asibiti da su yi tattalin waɗannan kayayyaki saboda ɗimbin kuɗi ne gwamnatin ta Nijar tare da abokan arziki suka saka domin sayan su. Saboda haka a yi hatara, in ji minista Garba Hakimi. A can jihar da magaram kuma mai ba shugaban kasa shawara ne Alhaji Muhammad Sule wanda aka fi sani da sunan Dan Feti ya tara malamai domin yin sabka ta alkur'ani mai tsarki game da alkunuti a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Wakilin mu Kasum Muntari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can da magaram din. Ci gaba da rangadin da yake na ƙara wayar da kan jama'a a cikin faɗin jihar da magaran gabaki ɗaya domin ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, tsaro, gafara tsakankanin al'umma, mai daga baki da al'ummar ƙasar nan kan aiki tukuru don hudda suya daga cikin wuta, kawo goyon baya ga baki ɗaya ga hukumomi na sabuwar Nijar da ake kira da suna Refondation. Haka kuma ƙoƙarin da ake ci gaba da yi don ƙasar nan tamu ta samu haɗin kai da cikakken 'yanci. A takaice domin ganin an samu wani sabon lumhashi na samun ci gaba a ƙarƙashin jagorancin wannan sabbin magabata na ƙasar mu. Waɗannan su ne daga cikin mahimman dalilan da babban mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Sule wanda ake kira da suna Dan Feti ke ci gaba da shibkawa ke ci gaba da aiwatarwa a cikin wato wannan jiha ta da magaram. A wannan karan kuma an zaɓi wato masallaci na marigayi Malam Ahmadu mai wa'azi a huskar wato komin ta hudu nan cikin birnin da magaram, inda tare da goyon bayan magada annabawa wato malamai na hanyar addinin musulunci da mambobin kwamitin da ke kula da tsarin nan na Sauvegarde la Patrie na samun cikakken 'yanci a kasar nan tamu da kuma samun ci gaba. Tare da tubarkalla sauran almajirai aka tafiyar da sallah da karatun alkur'ani mai girma sannan aka yi raka'a biyu ta alkunutu. A takaice dai ma'anar wannan gayya ta huskar addinin musulunci shine roƙon Allah maɗaukakin sarki tutal mulki man tashahu ya kare hukumomin ƙasar nan tamu a sahon gaba mai girma shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Jean Darme Abdurrahman Chani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain. Irin ɗanbin ƙoƙarin da suke sakawa dare da rana domin ganin ƙasar nan tamu ta samu ci gaba ta zamna da gindin kanta da kanta ba tare da har kullum meka wani ƙoƙon bara ba zuwa wata ƙasa wai don neman agaji ko kuma wani taimako. Saboda haka waɗannan jumlar almajirai a ƙarƙashin inuwar liman Rabiu Abbagana da liman Sale tare da sauran almajirai gabaki ɗaya an yi addu'a ta Allah kare waɗannan magabata namu gabaki ɗaya, Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa da lafiya ta yin da za su samu sa'o'i nagari domin ɗaga tutar ƙasar mu ta kowane fanni. Wannan dama shine abin da ke shaƙe a zuciyar waɗannan magabata tun lokacin da suka ɗauki ragamar tafiyar da mulki a cikin wato ƙasar nan tamu, in ji mashawarci na shugaban ƙasa. Muna isar da safifiyar godiya zuwa ga shugaban ƙasarmu General Darme Abdurrahman Chani da makarraban shi, kuma ubangiji Allah taimake shi, Allah ya bashi kariya, ubangiji Allah ya bashi karfin gwiwa, Allah dukkan wanda zai nihe shi da sharri Allah ka maida musu aniyar shar. Addu'o'in da muka yunkura muka dauke su sun da mun ga addu'an nan ita ce mu, ita ce kuma zaman duniya, ita ce zaman kasan mu. Alhamdulillah an yi an gani kuma an ga albarkacin abin.
daga nasu wajen magada annaba malamai ɗaya bayan ɗaya sun toha albarkacin bakinsu albarkacin wannan babbar gayya ta Allah. Masanar da kuwa ƙarshe mahalarta wato wannan taro ga baki daya sun yi addu'a Allah sa kwanciya hutawa ce ga dukkan jama'an tsaronmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sannan waɗanda suka ji mummunan rauni Allah koro musu da manzan sauki, sannan kuma an yi addu'a ga dukkan bayan Allah magada annaba malamai na jihar nan tamu ta da magaran da sauran waɗanda Allah hore ma abin hannunsu, al'umma ga baki ɗaya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah sa kwanciya hutawa ce, mu da muka yi saura Allah kamar cika da imani. Allah kare kasarmu daga dukkan wani shari na makiya gida da kuma ƙetare, amin sun amin. Ana ci gaba da shigilar maniyata aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki. Dangane da haka ne a ranar yau jirgi na farko ɗauke da maniyata na kamfanin hajji da umara na almanasik ya tashi daga nan hilin jirgin sama jauri hamani na birnin yamai domin isa ƙasar ta saudiya. Shugaban kamfanin na almanasik ya yi farin ciki da haka, sannan kuma ya yi ma maniyatan fatan Allah ya raka su, haka zalika Allah ya ba su sa'a su yi hajjin su kare lami lafiya. Ga karin bayanin da ya yi wa manema labarai a ranar ta yau lokacin da maniyatan za su tashi daga filin jirgin sama. Wannan shekara muna da alhazai da suna zirgin yawo, muna da alhazai na vol charter kamar zirgin gwamnati, kuma yadda kun sani kuma wannan shekara muna cikin kamfanonin da aka zaba na doki alhazai da kamfani na almanar airline da abokin aikin shi ana ce mai afirkiya. Kwana biyu kafa zirgin ya sabka lewit mutanen saudiya suka yi annule duka authorization mu saboda wai ba mu sa hannu bisa dawowa. Alhali dawon kuma akwai kayyar da charge da muka sa hannu wajen koho, wannan kayyar da charge yana cewa kan alhazai su wuce wata guda. Tun le 24 avril mun kai takarda ma koho muka ce musu ga abun da ake ciki. Tahiyya saudiya sun amince da shi, dawowa sun kai mu har kwana 45, kuma koho ya hana alhazan ba su wuce wata guda. Shi yasa ba labari ba wani abu suka yanka aikinmu, amma muna kai godiyanmu shugaban kasanmu Abdurrahman Chani da Prime Minister Lamin Zen da gwamnatinsu da suka tashi sun ka kama muna, sun yi duk kokarinsu saboda jirgin da ya sabka, amma abun da Allah ya so shi zai. Mu fatan mu kawai Allah kai alhazanmu lahiya da dawo su lahiya. Har ila yau mu sake komawa jihar da magaram inda shugaban gundumar Tanut komisar principal de police Musa Suleiman ya gudanar da wani rangadi domin wayar da kan jama'a akan maganar zama lafiya da kwanciyar hankali, haka zalika da ƙara ƙarfafa dankon zumunci tsakanin 'yan ƙasa. Haka zalika prefen na gundumar Tanut ya sake dawowa akan manufar shugaban ƙasa a kwanakin baya lokacin da ya zancen a yi kokari a yafe ma juna, saboda sai da haka ne zama lafiya ka iya tabbata. Ga karin bayanin da shi kan shi prefen na gunduma Tanut Musa Suleiman ya yi wa manema labarai gaban jama'a. Da farko da ina isar muku da sakon gaisuwa na magabatanmu, shugaban kasa General Darme Abdurrahman Chani da Prime Minister Lamin Zan sun ba mu umarci don muka halarta mu isar da sakon gaisuwa nasu. Suna gaida da ku kuma suna sanin da duka kokarin da kuke yi na wannan kasar tamu mai albarka ta kwanta tashi lafiya lau. Suna sanin da wannan duk tunda muna ba su labari, ba irin sani ikon da kun kai na ba na wannan ake iko yana dabra, ma'aikata suna dabra, yanzu tare da ku ake yi, kuma kuna da kokarin da ya kamata ku kawo, kuma sai a ce kuma dai a ce kuma soja ne, kowa gwargwadon halin gwargwadon ikon da Allah ya bashi na ya taimaka kasar ga tamu ta Nijar ta kwanta tashi lafiya, kowa yana da kokarin abin da ya kamata yi. Kuma mun san da lalle kokarin naku muna bukatar shi, yana da amfani kwarai. Ji menene matsalolin naku, kamar wadda shugaban kasa ya umarce mu zanyi kullum da kullum, mu zan tasowa muna tahowa wajen ku, ji menene matsalolin naku, shine muka yanzu don ku san da yanzu abu ya sake. Duk wanda kuke babba da karami, mace da namiji, cikin wannan sabota yana da kokarin taimakon da ya kamata ya kawo, kuma ana bukatar shi.